Auren jihar ma Maryam Malika ya mutu. Maryam Malika ta kasance ɗaya daga cikin matan Kano da suka shahara cikin kankanin lokaci. Maryam ta kasance ƙanwa ga tsohuwar jarima Balaiba Muhammad wanda hakan ya sa shigar ta masana'antar ta hannun sarki Alenuhu bai yi mata wuya ba. Kuma sai ta zo da wata ƙwarewa ta ban mamaki bayan kyawu da Allah ya yi mata. Jarimar ta fito a fina-finai kamar ƙona gari kai da kai, soyayyar Facebook da fim ɗin Malika, wanda shi ne ya bata suna Malika da sauran fina-finai. An dai ji auren jaruman ne ba zato ba tsammani wanda ya jawo cece-kuce tsakanin masoyarta. Sai dai an samu bata kashi tsakanin mijinta da producer fim ɗin Malika, Alhaji Sani Rambo na kamfanin Rambo CD Gusau, kan ƙarake fim ɗin Malika na uku da na huɗu, wanda ya riga ya biya ta kuma bata ƙarasa ba. Ta ƙi zuwa wurin a cewarta wanda za ta aura ya hana ta yin fim. Rigima ta kaure har ta kai ga hukuma kafin aka samu aka shawo kan matsalar. Ta zo ta ƙarake fim, wanda shi ne fim ɗinta na ƙarke kuma aka daina cin ɗuriyarta. Wata jarida ta ruwaito mutuwan auren nata ne da cewa ana ganin ta a cikin garin Kaduna, kuma ta buɗe shafi na Instagram wanda tun tsawon lokacin da ta yi da mijinta ba ta yi ba. An ganta tana wallafa hotunanta da bidiyon raye-raye a shafin nata na Instagram. Hakan ya sa wakilin jaridar ya bi diddigin labarin, inda ya kira ta a waya ta yi ta kame-kame. Hakan ya sa suka nemi jin ta bakin wani makusancinta, inda ya tabbatar musu da batun mutuwar auren nata. Sai dai tana so ne shi mijin nata ya fara bayyanawa kafin ta ce wani abu. To mu dai a nan sai mu ce Allah ya kyauta.